kaga da dama da ɗan koda gona ɗiba wallahi ai gonan nan baki ɗaya ni kada aikin nan bayo ne ta girma ya kama gaba kuɗi kuma ya sarki yara zan zuba gaba ɗaya a nome ta ya san yammaci ne yaro ɗaya ya ci ya koyi ya buɗe bugunsa ai zai nome gonan nan to me za a zauna a yi tayi zan yi hakan nan hakura zan ta gida sha'e hakura zan ta gida Allah ya kira kuma ina da yaran sun dawo daga makaranta ai shikenan wannan ba daki take so akalle ba dai ni kuke jira ba to me kuke bukata kuma je gida oh no hey akan ruwa nan wai yau mai gari ya fito ba kenan Allah yau mai gari ya dan dade ya fito wallahi gona ai ka san mutum ne na mutane wai kai ko in tambaye ka to Allah ya sa na sani ya mai gari ya je kaddamar da wannan rigimar da ake yi ta gona nan ko can ya je assalamu alaikum amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi malamai barkan ku da lafiya ya gajiya wallahi kun gari Allah ya kawo mu dan samu shigo ya jama'a ya harkoki ina mai garin ku na ganku a fadi kun zazzana haka kuma ina yi wallahi gari ya je gona ya je wa kai wani dan kes din wata gona ne subhanallahi masha Allah kiyaye fulani sun yi aiki mutane mutum no. Allah taimake ka Allah ya ƙara ma lafiya Allah ya sa ka faka kaga mai girma dan masu girma Allah ya ƙara ma lafiya Allah ya sa ka faka Allah ya ƙara ma girman kai dan masu gaishe mai kudin kauyen mu ya aka ji da jama'a to ya kuji ba ai na fito fada na gaba kuwa sai yan fada da gabata nake tambaya sai ake ci ka je kashe wuta can fulani ne sai ai gaskiya mu a wannan gari babu abin da zamu cewa Allah sai godiya da Allah ya bamu dagaci mai gari kamar yallaɓai gaskiya sai dai godiya abin da kake muna godiya ga Allah kuma muna godiya gare ka alhamdulillah wata ta so alhamdulillah kana kokarin ka kashe wuta kuma ya warware alhamdulillah muna jinjina maka muna yabo muna godiya ga Allah muna godiya ga amin sannan kuma baya da haka mai gari alhamdulillahi gaskiya a wannan shekara alhamdulillah kasuwa ta yi kyau komai alhamdulillah shaguna komai ya haɓaka damuna ta yi domin a yanzu haka maganar da ake a ribar da muka samu ta kasuwa a shekarar nan
a ciki ma na ga ya kamata in ware kuɗin kujera hudu na mutum hudu wanda za a biya Saudiya. Allah! Me gari ya godiya. Wannan an gama komai da an riga an bada sunan mutanen da za a bada. Me gari na godiya. Me gari na biya maka kujeran maka. Alhamdulillah. Wanda da kai za a je Saudiyan Allah yadda. Alhamdulillah. Kuma an biya wa malam Mati, an biya wa malam Tanko, an biya wa malam Kartau. Allah! Alhamdulillah muna godiya ga wannan ba Allah da ya biya wa mutane wannan Saudiya. Alhamdulillah ranka dai. Yawwa yanzu a je a kira mun sarkin Kartau. Insha Allah. Kaga ranka dai. Insha Allah tun da ya biya ma maka tafi. Uwar gidanka zai biya mata. A nan kada da sai da ka ga yawan da fara da. In Allah da zamu je. Dan sai biya ma wannan aikin haji. Dan kadai. Kaga amurka da ma ranka. Karan kadai. Bismillah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Karkin noma ka dauda da? To ana sallama. Na'am. Karkin bada ne. To ba kan ruwan ba. A'a. Sarkin fara. Sarkin noma. Ya jama'a. Ya yau. Alhamdulillah. To ana sa da lafiya. Da nan mai gari ne. Mai gari duku. Shi ne ki kiranka. Yanzu? To ma je ko koma gida. Ya ma ai jiran masu gari ba wannan. To ma iya tafiya. Taimake ka. Assalamu alaikum. Rono. An gaishe ka sarkin noma Kartau. An gaishe ka sarkin noma Kartau. Godiya nake. Allah ya taimake ka martaba. Barka da na amsa kira na zo. Alhamdulillah na madawa. Ai sarkin noma ka gode wa Allah. Dawa ta kiran da ka gode wa Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ai sarkin noma Kartau ka gode wa Allah. Ka gode Allah. Alhamdulillah. Ya ma Saudiya ne Alhaji Ibrahim. Alhamdulillah. Ni kaina. Kai kwa. Ni ai sarkin noma Kartau ka gode wa Allah. Alhamdulillah. Na ma Saudiya. Shine. To. Ya ma Saudiya. Allah ya cikin ikon Allah ma da ke kasan shi Ubangiji ya duba yanayin kirista. Allah sai sauki ta zama ma abin ya zama yayi sauki. Alhamdulillah. Tambaye ka mana. Ko maka nan bana nawa aka biya ta ne? Ba ko yawa yi. Masaraka ta yi kyau ko? Wallahi alhamdulillah bana ta ki daidai. Biyu ce da 800. No! Miliyan 2,800. Miliyan 2,800. Warai kuwa. To ni aka biya? Kai aka biya. A yanzu haka ma ina ganin nan da sati ɗaya za ku tafi. No. Kin noma ka gode Allah. Ka gode Allah. Alhamdulillah. Ya isa. Kuka na din. Haba ban ka to. Kai malan Kartau. To malan Kartau. Kuka me kake ne? Kukan dadi yake yi. Kukan dadi yake. Kukan dadi yake. Masana kai za. Ka duba tankuwa a wani biya mu ka miliyan 2,800. Ala kuran ne kala ka biya mu ka biya mu 2,800. Ala kuran ka ban 2,800.